ɗauki misali da harkar sulhun da aka yi, wallahi ina yi muku rantsuwa da Allah, wanda ni imani zan mutu haka ni imani wannan sulhu na yaudara ne. Jama'a akwai wani mai hankali da zai kawo ɗan ta'adda gashi ɗarmi da jigida gashi rike da manyan bindigogi wai ya ce yayi sulhu amma yana rike da waɗannan bindigogin. Ku tambayi duk wanda ya ce wannan sulhu ya kamata a yi shi, ku tambaye shi don Allah yanzu idan kai yi sulhu da waɗannan 'yan ta'adda suna rike da wannan magazin, ɗan ta'adda na fa amma yana rungumi da magazin yana jawabai na izza don ka san akwai wani abu karkashin ƙasa, akwai manyan banza da yake jin sun ɗarme mai gindi ba iya komi, to ka ɗauka in kai yi sulhu da su ka basu da magazin rike da hannunsu. To gobe sai ya taho ya kawo wani abu kasuwa ya sesuwa, bayan ya sesuwa mai saye ya bashi kuɗi, bayan ya bashi kuɗi ya miƙa ma aboki ne. Sai ya ce ba a bashi kuɗi ba, wanda ya sai ya ce a'a na baka kuɗi, yana rike da AK-47 da magazin cike da gabanai. Don Allah ya an ɗaure gima wani DPO za ka je ka kai makara ya turo a kama su. Akwai wata hukuma da za ta hukunta su, akwai wata kotu da za ka kai ƙara cewa in sabani ya shiga tsakaninka da 'yan bindiga suna rike da makamai a gayyace su wata kotu ta zo. To abinda aka son a nuna muku doka babu ta ga 'yan ta'adda Najeriya, suna da hurriya mutakamila, suna da inci, suna da dama, gwamnati ta ba su freedom. Don Allah wa zai yi sulhu da 'yan ta'adda ya basu da kuma abin kunya. Daga cikin mutanen da sun ka zargi gwamnatin tarayya da taimaka ma 'yan ta'adda akwai gwamnan Katsina ko babu? Da baki ne ya ce harin da an ka kai garin Mantau wanda an ka kashe sama da mutum 30 cikin masallaci, ya ce sun samu bayanai na sirri awa 15 kafin a kai harin. Ya faɗi wannan ko bai faɗi ba, awa 15 kafin a kai harin ya ce duk jami'an tsaron da aka tana an faɗa musu, amma ba a ɗau mataki ba. Sai da an ka zo an ka wa mutane kashin kajin buke cikin masallaci, to ba shi zai ƙara ma bakin ciki ba. Wanda ya jagoranci wannan ta'addanci bayan sati 2 da yin wannan ta'addancin sai gashi an gayyato shi da tsaya wai sulhu aka yi da shi, yana horike da makami ne, an ka yi surutun banza, an ka gama ya kwashi makamai ne ya koma daji. Don Allah waɗannan sun ci amana ko su ci amana mu ba? Ya Allah ga wasu nan suna ganin ka ara musu dama, ya Allah muna roƙon ka damar da ka ba su Allah ka kwace ta. Ya Allah waɗannan mutane ka jarabe su da faduwa zaɓe, ya Allah ka jarabe su da faduwa zaɓe. Wallahi ku bar jin izza, kuna jin kuna da mulki kuna da dama, Allah ya kare wanda ya fi ku dama. Sun yi mulkin Fir'auna, Allah ya kare Fir'auna ko bai kare ba? Allah da kai ne da ya bada labarin Fir'auna, sai da ya ce Fir'auna ya ɗaukaka a bayan ƙasa, amma saboda girman kai da yayi Allah ya kare shi. Allah ya ce inna fir'auna ala fil ardi wa ja'ala ahlaha shi'an yastalifu ta'ifatan minhum yuzabbihu abna'ahum wa yastahyi nisa'ahum innahu kana min al-mufsidin. Allah ya ce lalle Fir'auna ya kasance cikin mabannata, ma'ana ya yanke maza ya bar mata, haka Fir'auna ya kamai. Duk yadda waɗannan 'yan ta'adda za su yi irin ta'addancin da Fir'auna ya yi. To kamar wani na cewa yanzu Allah mutanen Annabi Musa masu imani masu takawa ka bari ana ta yi musu haka, sai Allah madaukake ya ce wa nuridu an namunna alal ladzina stul'ifu fil ardi wa naj'aluhum a'immatan wa naj'aluhum alwarisin. Allah ce wa nuridu an namunna alal ladzina stul'ifu fil ardi, muna son ne mu yi baiwa ga waɗanda ake raunawa a bayan ƙasa, wa naj'aluhum a'imma, mu sanya su zama jagorori, wa naj'aluhum alwarisin, mu sanya su magada. Abin mamaki na Allah ya kwaci gwamnatin Najeriya ya ba dan gudun hijira, abin mamaki na Allah ya amshi gwamnatin Katsina ya ba dan gudun hijira, abin mamaki na Allah ya amshi gwamnatin Zamfara ya ba dan gudun hijira, abin mamaki na Allah ya amshi gwamnatin Sokoto ya ba dan gudun hijira, abin mamaki na Allah ya amshi gwamnatin Kaduna ya ba dan gudun hijira, abin mamaki na Allah ya amshi gwamnatin Kebbi ya ba dan gudun hijira. To me yasa waɗannan mutanen ba sa tausan waɗannan bayin Allah, ana kashe su lailan wani haran, yanzu 'yan ta'adda ake wa gata, wai don Allah abin mamaki yanzu mu ka ta hudin cewa ka'awa wanda bai ji ba bai gani ba ta'addanci, amma wai yanzu 'yan ta'adda in sun kai sulhu da gwamnati, in jami'an tsaro sun ka koma sun haka musu hari, kusa abin mamaki wai 'yan ta'adda sai su kai wa mutanen gari hari. Ku tambayan muna masu goyon bayan sulhu menene hukuncin abin da 'yan ta'adda ka yi? In an ce wai muku laifi su ce 'yan sa kai, amma in za su kashewa wasu haka kashewa mutanen gari. Ya Allah waɗanda ka ara ma dama sun ka kyale 'yan ta'adda na kashe mu, Allah ka amshe damar. Ya Allah ka jarabe su da faduwa zaɓe. Ya Allah gwamnatin Bola Tinubu Allah ka kashe ta. Ya Allah ka yi mata wada tire ta yi bisa ƙasa. Ya Allah ka kare wannan gwamnati. Ya Allah ka kare wannan gwamnati. Ya Allah ka kare wannan gwamnati. Ya Allah ka jarabe su da juyin mulki. Ya Allah wada sun ka kyale mu Allah ka kyale su. Ya Allah wanda sun ka kyale mu Allah ka kyale su. Ya ku al'umma musulmi ku ta jawo musu waɗannan ba mai suna na ayi mitin gidan wane, ayi mitin gidan wane. Murtala Asada ya zama matsala. Wai abin mamaki ho yanzu malamin addini ya an zargi dan ta'adda, don Allah malamin addini ya kamata ya kare wani mai mulki don an zarge shi. Wa ya kamata ya kare in an zargi dan siyasa da wani abu, shi yana da baki ko bai da, yana da yara ko bai da. Yanzu malamin addini aka dauko wa haya.
ka ji ga wani can ya soke mu, wani ya ce muna da alaka da kaza, zo kaga malamin addini kamar dan tauri, mu wani mutumin kirki mun ka sai a ce wallahi kai iyakar kaskancin duniya bai haka kana kare wani dan siyasa. Ina ruwanka abinda sun ka ɗauka in an kashe ku komi adadin da an ka kashe da siyasa ta taho za a yayyafa muku yan kuɗin da basu kai basu kawo ba, ku je ku yi layi kuna jefa musu ƙuri'a. Wallahi kai dai ka san da ka jefa ma waɗannan ƙuri'a gara ka mutu babu likawanin ruhi ka, da ka ɗauki ƙuri'a ka jefa ma waɗannan azzalumai gara ka mutu babu likawanin ruhi ka, saboda ciya manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yace yushikul ummamu an tadaa alaikum kama tadaa al-akalatu ila qasatiha. An yi kusa al'ummomi su yi muku taron dangi, mun kai lokacin ko ba mu kai ba. Mutanen da aka kashe wazan fara sun san abin da sun kai, waɗanda aka kashe sakkwato sun san abin da sun kai, waɗanda aka kashe katsina sun san abin da sun kai. Yushikul ummamu an tadaa alaikum kama tadaa al-akalatu ila qasatiha. Kamar yadda masu cin abinci suke taruwa ga kwanon cin abincin su, ya masu cin abinci suke taruwa kwanan cin abincin su shine kowa ya kada hannu. Wallahi haka annan ana wa mutanen arewa. Ina yi muku rantsuwa da Allah, inda a nan bara ko Akwa Ibom ko Lagos ko wata jiha cikin kudancin Najeriya ake kashe mutane haka, ba wanda ya isa ya jawo yan ta'adda da manyan makamai wai yayi hira da su. Kai abin bakin ciki fa, shi wannan gwamna na Katsina da yake da yakini cewa zaluntar mutane na akai a karbe mai yan ta'adda gindi, yanzu abin da yace zai ma ba su allowances. Wai waɗanda an kawa hasara za a taimaka musu, su ma waɗanda sun ka yadda a yi sulhu za a yanzu kenan in ka taimaka musu da kuɗi za su sayi ƙarin bindigogi, mutum rike da magazin da manyan bindigogi ga hannu ne, an yi surutun banza. Yanzu wai gwamnati za ta taimaka musu. Muna roƙon Allah ya kare shi, muna roƙon Allah ya jarabe da faɗuwa zaɓi. Waɗanda yake ganin barazanar su suna ganin suna iya kwace mulki gare, ba Allah ya dogara gare ba, Allah ka bar shi da su. Duk wani gwamnati da ka ganin gwamnatin tarayya za ta kare shi in bai yi biyayya ga 'yan ta'adda ba, muna roƙon Allah ka amshe mulki gare. Don haka manzo Allah ce kamata da al-aqlati ila qatiha, kamar yadda masu cin abinci suke taruwa ga kwanan cin abincin su. Sai wani yayi tambaya yace wa min qillatin nahnu ya rasulullah, wai saboda karancin mu ya manzo Allah shine wa min qillatin na qala bal antum yawma idhin kasirun. Manzo Allah yace a kuna da yawa, don Allah mutanen arewa muna da yawa ko ba mu da yawa? Mu ma mun ka yawa, don wallahi babu mai iya cin zabe Najeriya ba da mutanen arewa ba. Sai manzo Allah yace walakinnakum gusa'un ka gusa'isai, bal antum yawma idhin kasirun, kuna da yawa walakinnakum gusa'un ka gusa'isai. Sai dai ku tunkuba ce, yayi shara tuka. In kana son ka gano abin da ake nufi da gusa'un, in an yi ruwan sama akwai hakukuwa da ka zuwa su rufe gota, sai ka Allah kana iya takawa ka wuce, kana takawa ka fada. Haka mutanen arewa suke. Gusa'un ka gusa'i sai, babu sarakuna, babu yan siyasa ku ba su iya tashi majalisa su buɗe wuta. Wallahi kamata a ce da gwamnan Sokoto, da gwamnan Zamfara, da gwamnan Katsina, da gwamnan Kaduna, da gwamnan Kebbi su tashi su isku shugaban kasa su yi zaman dirshan su ce la ko ina ba mu tafiya sai an kai an kone duk dajin da a Sokoto, an kone duk dajin da a Zamfara, an kone duk dajin da aka nuna. Yanzu ha abin da suka yi, in kai yi sulhu da su wagga local government sai su yi wata local government, su ɗauko mutane su kawo inda an kai sulhu da su. Kuma daga cikin abin da suke yi shine wai ba a kai musu hari, don da an kai musu hari sun walwale. In sun walwale alƙawali wala su kashewa mutanen gari. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce walakinnakum gusa'un ka gusa'u sayd. Sai manzon Allah ya rantsuwa, wallahi manzon Allah ko bai rantsuwa ba mun yarda, amma saboda annabi ya akkada magana yace wala yanzi anna Allahu min suduri aduwikumul mahabata minkum. Wallahi sai Allah ya cire kwajinin ku ga zukatan makiyanku. Don Allah muna da girma ga makiyanmu, muna da wani mutunci gare su. Babu wani basarake arewa yanzu da adda girma, hatta ga waɗanda yake jagoranci, don bai magana akan matsalar su bai damu ba. In ka je wani basarakin gargajiya ya damu can an kai a roshe sarautun gargajiya, ko can an kai a gungunce sarautu ne, sannan za ka jin magana ce. Amma a kashi 10, a kashi 20, a kashi 30 ba ka jin wani basarake. Babu wani dan siyasa da ka tasowa yayi yunkuri akan abin da aka yi muku. Babu ruwansu, abin da sun ka saba da shi shine a raba muku yan kuɗi. Abinda za ka mutu ka bari nan duniya, don Allah wai wa ka gaya mutu saboda yunwa, Allah ya hana mai abin da zai ci. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wala yaqzifanna Allahu fi qulubikum alwahana, wallahi sai Allah ya jefa rauni a cikin zukatanku. To kala ka irin wani ya zabura ya dauci da saboda suna ganin wai yanzu za a kai sadda kaskanci zai cimma musulmi haka. Wani ya ce wa mal wahanu ya rasulullah, menene raunin ya manzon Allah? Sai annabi ya ce hubbu dunya wa karahiyatul maut, sun duniya da kaman mutuwa. Duk wani basarake, duk wani dan siyasa abin da yake gani yanzu ya tara gidaje, ya tara kuɗi, don haka in duk an kashe ku kai baka sani ba wawa, in an ka gaba da na ƙauyuka gidanka an kai. Yanzu tsakaninku da Allah me bambancin mutanen da an ka zo an ka kashe cikin masallaci Mantau da mutanen da sun kai taro Kaduna shekaran jiya?
rayuwarsu tana da bambanci. Ya kuke tsammani inda waɗanga 'yan ta'adda Sultan Bello na sun ka zo shekaran jiya sun ka kashe tsakanin gwamna da sanata da 'yan majalisar tarayya sun haka shi guda 30, kana tsammanin bayan sati biyu za a kira su a yi magana da su a basu da makamansu su koma? To me yasa ba za a ɗau mataki ba? Saboda an kashe ni, saboda an kashe talakawa waɗanda ba su da kowa sai Allah. Ya Allah kai adda talakawa, Allah ka zama gatansu. Kuma wallahi ku talakawan arewa ya kamata yanzu ku gane, kwakwalwarku ta bude, ku san cewa waɗannan 'yan siyasa makaryata na mayaudara na azzalumai na. Dan naira ta to ko dai an ɗauki malamin shuwa Murtala Bello raddi, wallahi yana magana su waɗanda ka saurare su san ƙarya ta ya kai, su san tuwo yana sha kariya. Don ko gidanku dan ubai ya girma ka san maganganun da Murtala Asada ka faɗi gaskiya na. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta